wata zata ga Allah madaukakin sarki muna kuma godiya a gare shi sai muna mana wannan rana. Alhamdulillah muna godiya da dukkanin masoya magoya baya waɗanda inda suka ji wannan labari Allah ya saka mana. sallallahu alaihi wasallam alƙawari na Allah subhanahu wa ta'ala cewa babu wanda zai ce ya yi imani Allah bai jarraba. Don haka sanda duk wani al'amari marar daɗi ya zo, to muna ƙasar cewar jarrabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akan zama da rashi suka yi masa godiya in zama mana ba da wannan jarraba. Don haka ina kira da dukkanin masoyanmu da magoya baya a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a. Babu wani alƙawari يقول الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم أي gaskiya iyawa kan gaskiya ɗaya a kan kyawu amma babu jin kunya. Ba za ka ji wani ikon Allah. Mugun ji, mugun gari, kana tare ka, Allah ya kama gaba kanka. Kuma ba da bukatar ƙungiyar kowa. Allah ne za mu ci gaba da rikewa, kuma shi za mu ci gaba da gaya. Ya bi mu sani da wanda yake nufin shari a gare mu. Ya fi mu sani da wanda yake tanadin shari. Kuma shi ne mafi iya dabarar masu dabara. Muna roƙonsa ci gaba da kare mutuncinmu, ci gaba da kare ƴancinmu, ƙara ba mu zama lafiya. Kuma wanda zai zama fitina gare mu, zai zama tashin gare mu. Allah ka durkusa da shi. Allah ka hana masa tasiri. Duk wanda zai zama alheri a gare mu, Allah ka ba su cutar da wani. Allah ka kawo mana shi ka hana kawo mana. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara ƙauna, Allah ya ƙara soyayya. Allah ya karɓa mana domin